shinka in ka taba hakkinsa baka gode ma Allah ba. Kujerar da Allah ya baka yaushe zaka waiwaya baya? Ai ka wuce wajen. Yaushe za a ce masinjoji da direbobi zaka iya taba hakkinsu? Kai godiya ma Allah? Masu girba kai godiya ma Allah ba? Baka yi godiya. To ka duba rayuwar mutanenmu. Duk lokacin da mutum ya samu ni'ima, a lokacin yake bude babin butulci ma Allah. Yau zaka samu uwa da 'ya'yanta, dan idan zai yi alkhairi ma kishiyarta sai ta ce bata yadda ba, saboda wai kishiyar a baya ta musguna mata. Ai tun da ɗanki ya wuce matsayinta, an wuce wajen. Yadda ta musguna miki kuma ta je ta ba da tarihi da kanta duk duniya bayan iyayenta ba wadda ya taimake ta irin ɗanki, shine kin cinye.